To bayanai daga jamhuriyar Nijar na nuna cewa 'yan bindiga sun kai hari tare da kashe fararen hula masu tarin yawa a wani gari mai suna Manda da ke yankin Talaberi daf da iyakar kasar da Burkina Faso da kuma Mali. Ibrahim Malik ya haɗa mana wannan rahoto. Harin baya-bayan nan da aka kai dai shine lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata a yayin da mutanen garin na Manda ke tsakar sauraron wa'azi. 'Yan ta'addar da ake alakantawa da kungiyar Al-Qaeda da IS suka yi musu kawanya suka kuma kashe gwamman mutane. Wannan hari ya faru ne kwanaki kalilan bayan da aka kai wani makamancinsa da ya hallaka jami'an tsaro 34 a garin Bani Bango. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a saka sunansa ya ce adadin mutanen da suka rasu suna da yawa, sai dai suna jiran su ji daga bakin hukumomin yankin da har yanzu ba su ce komai ba. Haka ita ma wata kungiyar matasa ta yankin da bata so a bayyana sunanta ba ta shaida cewa mutanen da suka tsira da waɗanda suka samu raunuka suna garin Tera suna jinya. Wata majiyar tsaro daga tarayyar Najeriya makwabciyar ƙasar ta Nijar ta shaida cewa mutanen ƙauyen 71 aka kashe a ciki har da 'ya'yan mai garin guda 4 kuma maharan sun kone gidaje da dama. Kalilan ne daga cikin mutanen garin suka samu tsira daga har-haren, sai dai wata majiya daga mutanen yankin ta shaida cewa an aika da jami'an tsaro zuwa wannan yanki da harin ya faru, amma har zuwa daren jiya Litinin gwamnatin ta Nijar ta ce komai ba akan harin. To sai a gafarce mu game da kutsen da aka yi na sauti. To Rasha da Mali sun kulli yarjejeniya kan bunƙasa cinikayya da tattalin arziki a tsakaninsu da yake karɓar bakoncin takwaransa na Mali Janar Assimi Goita a fadarsa ta Kremlin. A ranar Lahadin da ta gabata, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce alakar ƙasar da Mali na kan ganiya ta sannan tana samun tagomashi. Ziyarar shugaban mulkin sojin Mali a Moscow na zuwa bayan da ƙungiyar sojojin hayar Wagner ta fice daga ƙasar, inda aka mai gurbinta da sabuwar runduna mai sunan Africa Corps. To a Najeriya harin baya-bayan nan da aka kai wa wasu matafiya a garin Mangu da ke jihar Filato ya jefa fargaba a zukatan jama'a a game da karuwar matsalar rashin tsaro a manyan hanyoyin kasar. Nura Ado Suleiman ya duba mana misalin irin waɗannan har-haren ga kuma rahotonsa. Harin baya-bayan nan da aka kai dai shine na ranar Asabar a jihar Filato, inda aka tare wasu matafiya da suka fito daga jihar Kaduna tare da kashe akalla 12 daga cikinsu a Mangu lokacin da suke kan hanyar halartar wani ɗaurin aure. Idan za a iya tunawa a ranar 27 ga watan Maris na wannan shekara ne kuma wani gungun matasa ya tare motar wasu mafarauta da ke kan hanyar zuwa Kano daga jihar Rivers tare da kashe mutane 16 daga cikinsu ba tare da sun san hawa ba ballantana sauka. Bayan wata da 'yan kwanaki da aukuwar wancan lamari ne kuma gungun 'yan bindiga suka harbe matafiya akalla 30 a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya a ranar 8 ga watan Mayun da ya gabata. Akwai dai misalai da dama na irin waɗannan harare da aka kai kan matafiya a kan manyan hanyoyin wasu jihohin Najeriya a yankin kudu maso gabas da kuma yankin arewa kamar Taraba da kuma Kaduna. Jihar da a baya ta yi ƙaurin suna wajen fama da matsalar tare matafiyan da ba su taka wa kowa ballantana su zubar ba. Wannan ta sa duk da cewar jami'an tsaro na ƙoƙartawa wajen kaman waɗanda ake zargi da aikata laifin, akasarin mutane ke ganin kamata ya yi a rungumi dabarar rigakafi ya fi magani. La'akari da cewar ɗaukar matakan tsaron rayukan jama'a shine kan gaba sama da ɗaukar matakan hukunta masu aikata ta'asar ko kuma farautar su.